bato kon domu di bato wallahi ba na ma yaji an do tun ba ta ma cho buriya shuga dada ga fara wa bel noyi ko bel dono de wuri de ina ina uchi ga di faro mi ga ga ya wadala ba mu cha man ji wala man cha mai mu cha ji wala eza ta de de domina de ma de ri man ji che ga wa de na mai bi abun nan to suma yi ja duwa ke mu shuga fe na imajuna ko to a ran ko pata ga zuwa na ga unje wuzuri be man chuji ya shehu so kwa yu labi ko dai yu labi na mun fe addu'a na mai yadda na mai yadda amma mai da addu'a mun lozu majan mun lawo la yu ni man dai da addu'a maka maka ba jo gani ni ne man cho ga dai ne ke da rayuwa nan gan nan uke ah nan mu ci na mai kenan da ke ba ku da Abuja bo don ah mun da kin mi abu mai wasa sai mun ga eh mai wasa sai mun ya mai le oji ya mun ga oh kan do cha ya la mun ya la ya bu bala nan mun ya le mun ya bi ya wallahi abu bala nan mun ya le mun ya bi ya ba nan ya ga fitina di ga to fitina mun ci nan mun ne ju mai wace ne ga nga iba iba ya wo yo na wace wa ga ole wa ya da mun ga da musiba di ro da da wo ga lo na wace ju fitina wace la fitina no mun ci go da wo zuri na wo dai to ci da daga ana ki abu ani amma da ya wa shawara ju ko kare wo ga na bo ba ni ga sa bu ja ma fe da ba no da da no tawa wa mo la mo fa ba na tun na wo da bo na wala fu ye ba yi mun ci da ba gi na den na daga ba mun go na ba mun wo sai kin mi non de liu ye ma ye ba faccio ne yi din doro eh wani wadana wani wadana sai ga ben no ye kin ne wa ba ni ga mun jin ya wani ga mun ba din doro ga ina na be wani na ga mun ba din doro ga to wa ga mun ji shi da da mun mura nan mu fi la gwa zu mun za gi ne shi ga te ne nan wa mun ba za ku tu be mi ne a bi da mun mura na ga ki wa ga de mun ga mi ni ba ko sa tun tu a visa ji mi ni ba ko sa tun tu a fi ta nan mini masala ta ka baga ban nan lagwa so ani ga wani ga na wani zo yesu ni je ko a sha dai fon na ga zo ba ga maka ga ban nan ta ji ni amma ba gin nan la ga na ci Nigeria ba uri na zo dai ni gona fe gon ga kaza so ba ni kaza so ba ni kaza so ba ni o ga yin man cho chi bi chi wa chai man cho ba yi wa chai ni kun man cho na is a 15 wa cho ma cho bu ya wa ma zo ri ba yin do so kwa yo no ri yo so ga ba ta ni man